Jama'a dan Allah dan annabinsa ku taimaka ku dangwala mana subscribing a wannan Haza babun fi ganduje. Wannan babi ne da yake magana akan ganduje. Huwa ganduje. Wato ganduje. Alzauji goggo. Mijin goggo. Waladu balaraba. Baban balaraba. Alkalawi. Kuma mutumin Kano. Wa huwa ganduje. Wato shi ganduje. Wa fi karamati. A cikin karamominsa. Huwa muhaddisun. Shi gwamna ne. Yuridin nauma. Amma mai son bacci. Walakin. Sai dai. Innahu mistabahu bihi fi uyunil alfuqara fi Kano. Ya kasance abin zargi a wajen talakawan Kano. Kalilan min muwaibati. Ɗan daga cikin karamominsa da baiwansa. Falan mara ana al'ardi bihi. Matukar zai gani fili to zai ci alabudansa. In muka koma cikin kitawar asina Angola Kante an ci alabula yana nufin zai sa shi a kasuwa ko kuma ya siyar. Yawa. Ni fa inda a ce ni ne Mubarak Unit Pikin, Baba Ganduje ya kama ni, ya sa aka yi ni gidan ɗan Kande, ina shiga gidan kurkukun, zan samu wani ganduroban, in ce don Allah a ramin wayarka, in ɗora akawun ɗina na TikTok, in yi sabon bidiyo na ban haƙuri. Mana, ai ta ina kawo ta nan ake sauka.